Ga wasu fina-finan Indiya na Hausa na musamman daga kamfanin Mega, Gadar, Tsira, sai kuma Raba, Gardama, Sabon ƙuduri na ɗaya, sai kuma shahararren fage Arba. Kada in cika ku da surutu. Domin samun waɗannan ƙasitattun fina-finan Indiya na Hausa kai tsaye, ka sankame su, ka sambaɗe su, ka mazge su zuwa kan wayarka ba tare da ka sha wahala ba, to kamar da yadda aka saba. Hanya ɗaya ce tal, sauƙaƙƙiyar hanya ta shiga group namu na VIP, group wanda ake biyan kuɗi a shiga domin samun fina-finan Indiya na Hausa daga kowanne kamfani da kasan yana fasarar Indiya na Hausa, kama daga Algaita, Sultan, Yusuf Zamani, Mega, Dilok, Fikira, Al-Hussein, Gwani da ma dai sauran kamfanonuwan da kasan suna fasara fina-finan Indiya na Hausa. To malam, in dai ka zo ka biya kuɗin ka aka saka a cikin wannan tsarin, to fina-finan Indiya na Hausa sai dai ma in ka sauke ka tura ma wasu. Ina 'yan downloading, ina masu kallon ɗaya-ɗaya, wannan damar tamu ce dan ba zan ce taku ce ba. Duk wani fim ɗin Indiya na Hausa da kake nema, in dai ya fita to insha Allah za ka same shi a cikin wannan group namu na VIP. Babu wayo, babu yaudara, kuma a duk inda kake, a duk ƙasar da kake za a karɓi 'yan kuɗinka sannan a saka lambarka a cikin wannan tsarin. Ga namban mu nan, ka ɗauka ka mana magana akan WhatsApp ko akan Telegram, ce ne ɗan ƙoƙi ina buƙatar shiga wannan tsarin naku. Za a tura maka 'yan bayanai, ka bada 'yan kuɗinka sannan ka bada lambarka a hanta ka a cikin wannan tsarin. A maimakon ka tsaya ɓata kanka lokaci kan YouTube ko kan Bidmer kana neman fim ɗin Indiya na Hausa, ba ka samun su sai dai ka yi ta ganin tallace-tallacen mu da ba ka gane ma'anar su. To kai tsaye kawai ka ɗauki namban nan, zai fi maka sauƙi in dai an sanya ka a cikin wannan tsarin. Duk wasu fina-finan Indiya na Hausa da suka fita a baya ma baka kalle su ba, to da zaran an saka a cikin group ɗin za ka gan su barkatai a ciki, sai wanda kake so za ka dinga dangwala kana saukarwa a wayarka.